To Malam Yusuf Boy wanda aka fi sani da Boy daga nan multimedia Nasibi multimedia, menene abin da yake faruwa muka ganka a waje da dogayen kaya a cikin mufti da kuma ranar fida suna taka leda a cikin nan wanda wasa ne kowa ya san cewa wasan ku da irin wasa ne mai ɗaukar hankali amma kai mun ganka a waje. Assalamu alaikum. Ba wani sabon abu bane. Suna na Yusuf Umar wanda aka fi sani da Yusuf Boy. Wannan wasa da ake takawa tsakanin ranar fida da Rana Academy wasa ne nan mai ɗaukar hankali saboda wasa ne da ya kasance dabi tsakaninmu da su. To kasancewar red card da na samu kafin a tafi hutun azumi tsakanin wasanmu da Salwas yasa aka zo a ganna a cikin wannan shiga da nake ciki ta wannan yanayi, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya bawa da fida nasara. Ya kake ji a yanayin yanda an baka red card kuma ga suna taka leda, wani irin regretting kai ko kuma farin ciki kake yi na rashin ka ciki? Akwai rashin jin daɗi na kasancewar red card, amma red card din wanda ya cancanta a ce ka same shi ne nan, amma balance da komai game da wannan ba. Muna buƙatar a zo a samu sauye-sauye ta ɓangaren masu hukunci alƙalan wasa a wannan ƙungiya da muke fada. To muna godiya malam. A matsayinka na tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nafida wanda mun san cewa jagora ne kai a ƙungiyar Nafida, amma kwana biyu mun ga kayi ɓatan dabo ba a ganin ka a cikin wasa na Nafida, ko menene ya faru? Kawai yanayi ne na al'amuran rayuwa, kasan challenges sun yawa a rayuwa. Ya kake ji yanayin kana ganin cewa ƙungiyar ka tana taka leda yanzu a cikin wannan wasan kuma ba ka ciki, kuma ka san da gudunmu da zaka iya basu? To yanayi ne kamar yadda nake gaya maka, uzurruka sun yawa, kuma kamar yadda kake gani akwai mutanen da za su iya zuwa tsare mutuncin ita wannan kungiya ko da ba ma nan. Kai kana nufin ka gaza kenan yanzu? A'a, ba wai muna nufin mun gaza bane ba. To akwai lokacin da zaka dawo? Insha Allah. To muna godiya, Allah ya nuna mana lokacin da zaka dawo. Amin ya hayya. Assalamu alaikum Asisi babban gola. Amin wa alaikum assalam. Daga nan Nasibi multimedia muka ganka muke so mu maka interview, tambaya minti 1 ko sakan 30. Ba matsala insha Allah ko tambaya zan ba da daidai gurgudu. A matsayinka na golan Rana Academy kuma mun san jigo ne kai mai kishin kungiyar Rana Academy. Mun ga kungiyar ka ta Rana Academy tana take leda nan da Rana Fida, amma kai mun ganka a bayan fili ko cikin squad din yan bal baka shiga ba. Ko menene dalili? Gaskiya dai dalili na daya zuwa biyu ne. Sakamakon dole dubu ta rayuwar duniya akwai abubuwa da ke tasowa wanda ba san da su wasu kuma ka san da su. Da wanda samu fito fili gaba daya ina da injury a kafa na. Ba ma magana injury ba, ni a yanzu ma idan dana girma tashi zan kashi Rana Academy ba ma ni karan kaina ba. Saboda haka Rana ni bisu komai ba ko na bane samu fito sakamakon ina da injury a kafa na, shine ya samu fito bal ba. To yanzu wannan fata kake wa kungiyar ka na gashi suna takale da Fida? Ai ni a kullun Rana ina ganin su bana ganin su, ina musu fatan alkhairi. To akan da abin da suke buga. Muna godiya Asisi. Nagode. Muna godiya. Assalamu alaikum. A taka a matsayin daga Nasibi multimedia muke interview. Kungiyar kwallon kafa ta Rana gashi tana buga wasa. Menene ya faru bugan ka a waje? A sanin mu dai mun sani cewa dan striker ne kai ko in ce ataka ne kai mai dimbin tarihi a kasar nan. Wanda ba na jin a Rana Academy akwai wanda zai kare tarihinka, amma kuma yanzu ga kan mun ganka a waje kwana biyu ba a ganin ka. Wa alaikum salam, ina godiya sosai da wannan gayyata da aka min domin a ji ta baki na game da lamarin kungiyar mu ta Rana Academy. Wannan tambayar da kai mini na ji daɗin sosai, kuma ba komai ne yasa kake gani na a waje ba, saboda ita wannan kungiyar ta mu ta Rana Academy gaskiya duk wannan ka gani a ciki to gaskiya ya kai ya buga duk nambar da aka sa shi ne, saboda haka ko da yaushe zaka iya ganin kowa a ciki, zaka iya gani na a ciki, zaka iya ganin Bangis a ciki, saboda kowa aikin wajensa yake. Kana nufin yanzu Bangis ya kwace wannan gurin inda muka san ka da kambu na yanzu ka lashe kenan ka tafi fitalita? A haka ba haka ake nufi ba gaskiya, kawai dai sauran bayanan sai an shiga kwallon ce take bambancewa da kanta. Mu a sanin mu ai sarki ne ko a gidan giya. To sarki shin ya salance kenan? Ba haka bane, kawai kwallon da kanka zaka bambance idan an shiga. Za ka gani insha Allah. To Allah ya ba mu samu. Assalamu alaikum Haji Ali, shugaban kungiyar kwallon magoya bayan kwallon kafa ta Rana. Muna yi maka barka zuwa daga Nasibi multimedia, muke son an tattauna da kai akan kungiyar ka ta Rana Academy. Masu kallon soji sunanka? Sunana Aliyu Muhammad Rano, karamar hukumar Rano. Wace alaka ta ce tsakaninku da Rana Academy? To gaskiya ba alaka ta da su, kauna ce da san kallon wasan su. Magoya bayan kwallon kafa suna ganin cewa duk wasan da Rana za su kullun kai ba coach ba kai ba abin, amma kullun ka fi kowa kana riga kowa zuwa, kuma ba wani wasa da yake wuce ka. Wannan irin taka rawar gani suke wanda yake baka sha'awa, wanda kullun sai ka zo ka kalli wasan su? To gaskiya su neman abubuwan da raina ake so, da kuma bal mai kyau da kwantar da hankali, da bana son hayaniya da sauran mutane haka,
a fili sako shine dalilin abin da isa saboda gaskiya ina ƙaunar Rano ina son baɗin saboda baɗin ta ne ba ni shaɗi tana bai duk wani magoya bayan mu na ƙaramar hukumar Rano da kuma wannan kulab da muke tare da shi a nan ƙaramar hukumar Rano shi sa abin ke da bani nishaɗi ke burge ni. A kwanakin baya ana cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Rano fida tana daga cikin wayanda kungiyar ƙwallon kafa ta take shakka. Me za ka iya cewa kan wannan? To gaskiya abin da iya cewa saboda ita bal ba inda ba ta iya kasancewa ko ba haka ba saboda su fida magana ta gaskiya balle an yi ta a lokacin da muka yi bal da su mun yi bal ta gani ta faɗa har Allah ya sa kuma mutane suka ɗauki kofi a hannun mu ko nuna wani ɓacin rai da wani abin nan ba tun da wasa ne nan na ba nishaɗi shi sa kawai aka wannan. To shin har yanzu akwai wannan tsoron ne tsakaninku da su ko kuwa tsoron ya gushe kun? Gaskiya babu wannan tsoro har ga Allah. Menene ƙwarin gwiwa kana cewa babu wannan tsoron yanzu? Yauwa saboda abin da isa saboda gaskiya mun fi iya mun fi ƙwarin cewa akan baɗin isa ba wani tsoro da nake abin isa cikin zuciyata nasu gaskiya. Muna godiya Haji Ali. Allah ya ba lafiya.